To madalla daga nan bara mu dawo nan kasar Ghana inda wato uwar gidan mataimakin shugaban kasa Hajiya Samira Baumiya a karkashin wato tallafin da take bayarwa na Samira Empowerment Project kenan ta gudanar da wani taro na yayi dalibai fiye da 800 da aka yi tare da haɗin gwiwa wato kungiyar na GIS na kasar Jamus tare da bankin na Exim Bank inda suka gudanar da taron yayi dalibai 800 da yan kai ga da taron ya kasance. Duba da yadda rayuwar mafi yawan mata ke ta gayyara idan sun rasa nayi ko abin da zai shiga daga bakin da Allah ya tsaga, yasa kungiyar jin kai na al'umma wato ta uwar gidan mataimakin shugaban kasa Hajiya Samira Baumiya mai suna Samira Empowerment and Humanitarian Project tare da haɗin gwiwar kungiyar GIZ ta ƙasar Jamus da kuma Exim Bank sun gudanar da bikin yaye ɗalibai sama da 800 a ranar Juma'a 5 ga watan Agusta shekara ta 2022. Da take jawabi a gun taron ta jinjina wa ɗaliban da suka wato jajirce suka sha wannan horaswa, inda ta yi kira da 'yan matan da su yi kokari su zama abin koyi ga sauran 'yan mata. Tana mai cewa ayyukan da aka gwada muku ga ku zauna gida da shi. Mace in ki daraja ya kamata ke kuma kina da abin da kika rika hannu. Ya kamata ke kuma in kika tashi kina da wanda zaki yi. Isa yau in mun spend kudi mun sa time mun train ku yi hankuri ka ku zauna gida da kuma ku yi aiki da shi kuma ku gwada ma 'yan wayo. Move it forward. Use this as a tool. This is a beginning for you. I want you to carry it further. I want to know that my girls are doing better. I want to know that my girls will be the next fashion house leaders in this country. I want to know that I have trained a generation of leaders in TVET. A nata bangaren kuma mataimakiya ta musamman ga uwar gidan wato mataimakin shugaban kasa Hajiya Bilkisu Mustapha Abire wacce aka fi sani da Hajiya Bawi ta bayyana mana dalilai da yasa Samira Empowerment and Humanitarian Project ta yi hubasa na ganin an koya wa 'ya'ya mata sana'o'in dogaro da kansu, inda kuma ta yi kira da babban murya ga musulmai da su marawa Dr. Mahmudu Baumiya baya idan ya samu tikitin shugabantar wato jam'iyyar NPP a babban zaben da za a gudanar na shekara ta 2024 tare da kulawa al'ummar musulmai da ma mata ma baki daya na kasar Ghana. Yasa yau ku da kanku ku zo kun witness mutane 650 aka graduate Spranga kuma ba dukan su ma ke gaba, akwai wasu da mun ci na Tamale muka zo muka yi na Ashanti region wanga ne ina jin third one kuma kun zo kun witness yaran da suka graduate kuma sun yi happy sun ji dadi sun yi muna sosai da ba su samani ba farko suna tura kansu ba su san kama aka yi a zo ba. Yau albarkacin mu wai yaro ya kare school wannan yana cikin zuwa school sha ja mishi ciki saboda kudin pexodes ko kudin wani t-shirt ko kudin wani brazier sha ja mishi ciki domin mai shi ba ta afford. Yasa yaran nan da suke zuwa school suna sauran anya da wanda ke kare SS da wanda suke JSS ba su da su je university ba, yasa su kuma an bar rayuwar su ya zama banza. Duk mazan gode ina kiran su je a sance ce wanda ke kokari ana tanyan shi ne je sama kai da kanka da take saye tsakanin mutane take magana ya jika jikinka yayi maka kamar diyan musulma Hajiya Samira Baumiya in turanci ne ba iyata, yan fullanci ne tana wuri sai tui sai an Hausa kai an karanci yare duka Allah ya bata ilimi, yasa Allah ya bata da Allah ya bata ne ya kamata mu ma mu sayya mata mu supportunta muka samu irin su kamar Hajiya Samira da yawa cikin Ghana. Musulunci ya ci gaba kuma suna da waɗanda suke da ilimi da yawa, ya kamata mun samu guda mu ma mu yi kokari mu same su more through that ga yaran da aka training. Allah kada ya san wata rana abin da za su zo su yi ma Ghana.